عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربينا إلى الذكر والحب. ذليل ضعيف ظل للمدح ناسجا يراجيك باب الله للكرب فارجا. عسى فرج ياتي به الله حينما يهدد على دين من كان خارجا. فإن صلصوا أو أشركوا فنصيبنا الحق والتوحيد بلحق ممازجا. تخلص للتوحيد من قال موقنا والملك الحق المقدس صازجا. وأسهرهم وبركم لهكا barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na Jagora Abun Koyi, shiri ne da yake mawaye a karayuwar Sheikh Ibrahim Yas radiyallahu anhu, wanda muke jin bayanai daga rayuwarsa da irin kuma tarbiyyar da yawa almajiransa, tare da Dr. Habib Sani Abdullah, babban malami a makarantar jami'ar horar da malamai da ke nan Kano, kuma babban limami a makarantar Sheikh Ibrahim Yas da ke Gidan Kaya. Malam sai a sallama da sauraro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To mu sauraro dan kana bi da mu a makon da ya gabata, mun ji malamin da ya koro mana bayanai akan rayuwar Sheikh Ibrahim Yas, yau kuma Allah ya zama dora wani fagen a cikin rayuwar tasa. Yau malamin da mu zamu dora. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم دون الله يبامو داما وانا ساتم كمان دا اكجي منا مغانا ني اكان رايوات وانا مبابان ورزو جاغورا شيخ الإسلام رضي الله تعالى عنه ساتم دي غباتا امبا امان تابا مني مغانا اكان وتاكسيدا ساقوا يادايا wadda ake ce mata ruhul adabi. An ji irin wato ainihin baitocin da adadin su ya kunsa 121, yana dan shekara 21 wallafata, kuma zamu ga tana dauke da in za ka raba ta kai galgalata, wato kamar tana da fasali guda 14 in ka cire muqaddima idan ka cire khatima. To yin Allah ya yarda zamu tafi zuwa kan wani abu ba wai duka ba daga cikin abin da ake ce da shi mu'allafa da kokwa intajat, wato kamar yanda duniyar masu ilimi take cewa, wato shi dan adam idan yayi rayuwa ya gama, to ana dubawa a gani me yayi wa al'umma, ya Allah ko irin tarbiyyar da yayi wa al'umma, ko irin abin da ya barwa al'umma na ilimi, wato ainihin gado na rubutaccen ilimi wanda za ta amfana da shi. Wannan shi malaman da suka shafi dirasa ta dan adam suka fi cewa, wato wai in ka zo duniya kai kokari ka kara duniya, in ba haka ba kai zaka zama kari akan duniya, ma'ana ka zama cikon benci. To Sheikhul Islam Allah ya kara masa yadda, yana daga cikin abinda malaman tarihi suka ambata, yana ɗaya daga cikin wanda ya kari duniyar musulmi da ilmai a rubuce, bayan abin da ya kare su na tarbiyya a aikace. Yana daga cikin irin abinda zamu iya tsokaci a farko cewa alaka shehu da alqur'ani littafin Allah. Kullin Sheikhul Islam Allah ya kara masa yadda, bayan zamantowarsa mahaddaci, kuma yana kokarin dabbaka abinda littafin Allah yake ishara izuwa gare shi ko yake hukunci izuwa gare shi, to shehu Allah ya kara masa yadda yana da mauhiba ta wato yin tafsiri na alqur'ani, wato da irin harshen da zai iya zamantowa ya amfani al'ummar da ya rayu a ciki. Akwai tafsirin sa da ya rubuta wato ainihin da harshen Larabci, wannan dan ya zamanto waɗanda ba sa jin harshen ƙasarsa, ma'ana harshen walhu, ba sa jin wannan harshe din, amma kuma suna zaune a ƙasashen Larabawa, kuma suna sha'awar amfana daga irin baiwar da Allah ya masa, sai ya wallafa tafsirin sa guda 1.6 wanda ake ce da shi fi riyadut tafsir, sunansa kenan, sunan tafsirin kenan, fi riyadut tafsir, ma'ana cikin dausayin maganganun Allah madaukakin sarki. Wannan tafsirin idan aka duba shi za a ga irin ayyukan da shehu ya a cikin sa, kai abun ban sha'awa, har nassi na wani tarihi ko wata kissa idan shehu zai kawo, to ba zai kawo kissar da ake da tantama a kanta ba, ma'ana idan malaman wato kaman sababun nuzul sun yi sabani akan kissa kaza bata inganta ba, ko kissa kaza akwai magana a kanta, to shehu idan ya kawo ta a cikin tafsirin sai ya ishara a ƙasa cewa wannan kissar
akwai maganganun malamai akan ta sai dai mafi yawan malamai sun yanke hukunci da kaza domin kada wani ya ce ai a cikin littafin shehu ma ya gano kaza sai ka hujja da shi ya kawo kisa kaza to saboda haka shehu dan kai ya zamanto wannan shine dalili a kasa sai ya ware wani guhamish sai ce wannan kisar na kawo ta ne don in kawo irin misalan abin da wasu mutane ke fada game da kaza amma kisar ko ta inganta ko bata inganta ba zai yi bayani akan wannan wato wannan tafsiri na fiye da tafsiri sifili shida ne haka shehu Allah ya kara masa yadda ya shika wato ya wato rubuta shi kamar akan akadin majalisi majalisi wannan shine wato ainihin littafin sa na farko da zamu iya wato ainihin magana akai littafin sa na biyu akwai wani gijigijin littafi wanda yake ishara zuwa ga ya isa ka gane cewa shehu mujaddadi ne a cikin mazhabin malikiya wato ma'ana idan mas'ala ta zo ga abin da nasi na mazhabi ya kawo ga kuma wani abin da shehu yake da shi na wato ainihin nasi wanda ba zai karbi tawili ba ba zai karbi wata wujaha ba ba zai karbi wato ainihin wata fahimta ba sai ce to ni ina ganin a dawo kan wannan abin da ma'aikin Allah yayi ya aikata ba tare da mun karkata zuwa ga abin da ranmu yake so na mazhabin da muke itimadi ma'ana muke dogaro akan ta ba shine littafin sa rafa'ul malami amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anami littafin shine ma'ana kawar da zargi a dauke zargi dangane da mutumin da ya daga hannu in zai tafi ruku'u ko in ya dago daga ruku'u zai tafi sujjada ya daga hannu shine amma rafa'a din wa qabada ya dora hannunsa na dama akan hannun hagu wato a daidai tsakiyar kirji wato yayi kabaru saboda me iktida'a misalil anam dan yana koyi ne da shugaban talikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan littafin shehu Allah ya kara masa yadda yayi kokari kwarai da gaske wajen ganar da mutane wato irin abinda yake so mutane su kankame na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ga wato kamar yana maimaita wani abu da ya fada ne a cikin diwani cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halun falmasiru ba'idu wato duk inda ma'aikin Allah ya tafi ce wallahi zan kokari in ga na sa kafa inda ya sa idan ya samu wani guri to tafiya ta ne saboda za a iya tafiya ba to wannan cewa wallahi littafin domin jaddada wannan sunna dan ya jaddada wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in da masu sauraro in basu manta ba kai lissafin wato ainihin al'ummar mu shekara 60 nan baya a ga ya wannan mas'alar take wadansu an jefe su wadansu an doke su wadansu an kona su da garwashi na baki wuta waɗansu an hana su aure waɗansu an ki aura da gare saboda me saboda su sun yadda abinda shehu ya kawo dinnan sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam to amma ita gaskiya ko da yaushe ta ne wa kanta hukunci a lokacin da ake tsananin inkarin wannan abinda shehu ya kawo yanzu kuma yaya kaga wato an hadu da mai son sa da mai kin sa an hadu shehu yana da ladan ya kawo wannan sunna kuma an dabbaka ta a wannan littafin shehu yayi magana a cikin fasali na daya cikin hukuncin wajibcin biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin maganganunsa da ayyukansa da koyi da shi a cikin fasalinsa na biyu yayi magana akan wato ainihin maganganun manya-manyan bayin Allah da suke akan cewa sun kubutar da kansu cikin abin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wato ainihin fasali na uku shehu yayi magana akan menene mazhabi kuma menene ake ce da shi kwaikwayon mazhabi kuma me ake yin kwaikwayo a kansa a cikin wannan wato ainihin za ka ga shehu Allah ya kara masa yadda ya fidda waɗansu abubuwa kamar misali daga hannu a gurare guda hudu yayi magana akan yin kabalu yayi magana akan fara karatun sallah da bismillah yayi magana akan amin a bayyane wato a bayan liman idan liman yana karatu wato ainihin jahariyan ko kuma sannan shehu yayi magana akan hukuncin yin sallama guda biyu dama da hagu a cikin sallah kaga wannan muna da irin abin da zamu iya cewa tinkan a haifi uwar mai sabulu balbela take da fari ma'ana kafin wani mutum a kasar Hausa ya ce yana ganin ya fahimto wani abu cikin sunnar ma'aikin Allah dan haka zai yi da'awar waɗansu mutane suna tafiya ba akan doran sunna ba to shehu dan ya kora wannan ko kuma dan mu samu dalili akan cewa shehun mu Allah ya kara masa yadda yana tsaye kyam akan abinda sunnar manzon Allah sallama ta koyar dan haka wannan littafin sai mun to shine kamar gagarau wato ainihin cikin abinda wato ainihin mutane suke magana izuwa gare shi akwai wanda littafin nasa wanda ake ce da shi tafsilatul anami fi anna al-ilma huwa al-imam wato ma'ana bude idanuwan bayi wajen cewa ilimi shine jagora wato kamar education ne kamar fannin tarbiya ne shi yake so ya nuna muhimmancin ilimi da yanda ake koyan ilimi da ladubban koyan ilimi
da amfanin koyon ilimi har a cike akwai wani comparative studies da ya kawo abinda ake ci da shi da rasa mukarana ma'ana ai comparing a auna a gani da ilimi da wadata in zabi za a yi a ce kawai ka rufa idan ka zaba shi ku ce mai hankali bai kamata ya zabi yawan dukiya ya kyale ilimi ba tunda shi ilimi gadon annabawa ne dukiya fa ba gadon annabawa bane kowa ma zai iya samu kowa ma zai iya samu sannan ce ilimi shine wanda yake taimakawa dan adam ya tsallakar da shi siradi to amma dukiya tana dankwafe dan adam ta hana shi gaggawa tsallake siradi ga kadirin hadisin Abu Huraira nan wanda ma'aikin Allah wato ainihin yace ai shine mafi saurin tsallake siradi saboda ba shi da komai cikin jama'ar sahabbai kuma ga Kadir Abdullahi Abdurrahman dan Aufin nan wanda yace ina jin to sai Abdurrahman dukiyarsa ta sa na ganshi yana tsallaka siradi amma da rarrafe ko dake alkhairi dukkan alkhairi ya tabbata gare shi to kaga ashe kenan wato shi ilimi wato ainihin kamar wani abu da ke taimakawa dan adam ya tsallake siradi amma dukiya tana bar dan adam a yi lissafin abin da ya mallaka akwai wani bincike da wasu malamai suka yi suka ce dan adam in yana da hankali kamata ya kafin ya bar duniya ya aikin alheri da dukiyarsa gaba daya domin kar ya je ya tara wa kansa hisabi hisabun da za a yi shi da abin da ake ce da shi daniku wanda bai kai wuri ba wataƙila bai kai wuri ba bai kai anini ba to da shi za a yi lissafi saboda haka wataƙila sai an hada daniku da yawa a samu wuri sai an hada wuri da yawa a samu anini sai an hada anini guda da yawa a samu sisin kwabo sai an samu sisin kwabo guda biyu a samu kwabo sai an samu kwabo goma a samu sule sai an samu sule goma a samu naira to aka ce mutum ya mutu ya bar naira biliyan daya za a dauki naira dai a canza ta a fudda sallalla a dauki sallai a canza a fudda kwabbai a dauki kwabban nan a canza a fudda sisin kwabo a dauki sisin kwabo a canza a fitar da wato ainihin anini a dauki anini a canza a fudda wuri a dauki wuri a canza a fudda daniku dan adam yake tsallake wannan hisabun to daidai yawan dukiyar mutum daidai yawan tsayawar hisabun sa yasa shehu ana yake cewa mai dukiya zai sha wahala wajen hisabi mai ilimi kuwa kawai zai angiza shi ne zai gaba sannan yace ita dukiya ita ce wadda bata san ka ba kake gadinta to ita dukiya mutum shi yasan inda kudin suke saboda haka duk inda ji motsi zai karkata kai ina wannan ba wani ya taho wannan gurin ba saboda haka ita dukiya ko bacci take ko ba bacci take ba kai dai kana gadinta amma ilimi kana bacci yana gadinka kaga ashe kenan shi ilimi wato yana da wato haka shehu ya dinga ka irin wannan da rasa mukarana wato ai wani comparing a gani har ma zai ce idan zaka samu abokin zama ina baka shawara muridina in ka fiye zama da mawadata ka so duniya in ka fiye zama da mata ka so kwalliya in ka fiye zama da masu mulki ka so gaisuwa in ka fiye zama da yara ka so wasanni in ka fiye zama da malamai ka so hikima da haka sai ga wane ne abokin zaman ka ke sa ke cewa da mu jalisul ulama wa khalidul hukama kullun ka dinga zama abokan huldarka malamai to wannan littafin ya kunshi wato ainihin wannan masaloli shehu Allah ta'ala ya kara masa yadda ya kawo a cikin sa akwai wani littafin nasa har ila yau ana ce da shi nujumul huda fi kauni nabiyina afdalu man da'a ila Allah wahada wato ma'ana taurari na shari'a wajen a yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin dukkanin wani wanda ya kira zuwa ga Allah kuma shine mafificin wanda ya iya kowa shiryar da bayi saboda iya shiryar wa ma'aikin Allah aka ce dukkanin sahabbai kowa zai iya bugan kirjiya rantsuwa baka fara ci annabi ya fi sona dukkanin sahabbai saboda kowa irin mu'amalar da yake masa yana yi masa mu'amala ba ni da wani mutum kamar ka kowanne sahabi haka yake dauka to ashe ma'aikin Allah shine mafificin dukkanin wani wanda ya kira zuwa ga Allah ya samu shiryarwa a wannan littafin kamar shehu yayi mukarana wato cikin sha'anin manzon Allah sallama da ƴan uwansa annabawa sai kai kaje na cewa shi ma'aikin Allah sallama shine annabin da Allah baya kiransa da sunansa sai dai masa alkunya ya ayyuhal mudassir ya ayyuhal muzammil amma dukkanin annabawa Allah sai ya faɗi sunansa na yanka wa nari nafu an ya ibrahim wa kallamallahu musa takalima ya yahuz alkitaba bi quwwa sai kaji kowanne annabi sunansa amma ma'aikin Allah kinaya in ku kaji ma'aikin Allah Allah ya faɗi sunansa dan kar a zo ana gorin cewa har an yi littafin an gama ba sunansa Allah ya ce to akwai lafazin risala in yace muhammadun sai ya ce rasulullah sallallahu alaihi wasallam to kaga ashe kenan shehu Allah ya kara masa yadda a wannan littafin yayi bayanin irin baiwar da Allah yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shehu Allah ya kara masa yadda akwai wani littafi nasa wanda yake ce da shi masarratul majami'i fi masailil jami'i wato wannan kamar wani littafi ne yayi shi akan wato ainihin hukunce hukunce na waɗansu ibadu kamar hukuncin sallar juma'a
kamar wato ainihin shardan sallar juma'a kamar wato ainihin wanda ya cancanta a ce shine jagoran mutane ko ko shine wani dalili yasa an cire shi ko ko ainihin wajibcin tsayawa cikin al'ummar musulmi idan za a ibada irin ta juma'a da wato ainihin irin hukunce-hukuncen ita juma'ar da yanda ake karatu a cikin sallar juma'a da abin da ya kama da wannan wannan littafin kenan sannan akwai wani littafi nasa da ake ce da shi tuhfatul hadira fi ma yanfa'u al-hajasi ya ma fi ta'ira wato kamar wata mas'ala ce wato shehu Allah ya kara masa yadda zai kawo a cikin abin da Allah ya masa ilhama zuwa gare shi cewa za fa a taso wata fitina nan gaba fitinan nan shine idan aka dauki dan adam a jirgi aka kai shi jidda to shin an wuce da shi miƙati ko ba a wuce da shi miƙati ba wanda ina ji aikin haji in a tafi aikin haji domin idan mutun ya yadda ya tsallake miƙati babu harami a jikin sa sai a ce sai ya bada hadaya sai ya bada wani abu wato sai ya bada wato yar karama akuya ko dan rago ko ko sai ya biya an yi masa hadaya to idan aka dauki mutun aka jirgi ya kai shi jidda ya ajiye shi to shin dan adam din nan ya riga ya wuce miƙati yaya zai yi to a wannan littafin shehu Allah ya kara masa da sai wani abu sai ya ce to ai dukkanin mawaki to da Allah madaukakin sarki ya sa ma'aikin Allah ya gaya mana miƙatin mutanen Madina Zulhulaifa miƙatin mutanen Sham kaza miƙatin munanan zatu irkin abuna wato mutanen Magrib kaza miƙatin haka ya ambaci mawaki ta gaba daya sai ya ce to amma ma'aikin Allah ya ambaci wannan ne ga wanda ya taho wato ainihin harami ko jawwan wato ko barran ko baharan wato ya taho ta ruwa ko ya taho ta kasa amma ma'aikin Allah bai yi magana akan wanda ya biyo iska ya taho ba to ya za ita wanda ya biyo iska ya taho shi ne wanda ya biyo jirgin sama to shi kuma maskutun anhu bai magana akan sa ba to ya za ai kenan shehu yace to inda wannan iskar ta aje shi nan ne miƙatin sa to wato in ya baro can in ya baro in ya bar Najeriya inda ya sauka a Jidda to sai ya wanka dauki harami daga nan to mallan ashe zamu yi fahimta cewa aje wato shehu Allah ya kara masa yadda wato yakan dubo ta mas'ala da take da mata da take kawo wato ko wato ainihin kamar rikici ko rikici sai mutum littafi ya rubuta a rubuta sai ya fitar littafi akan wannan saboda haka wannan littafin sai ya kasance kamar ya magance matsaloli da rigingimin shin majidda miƙati ce ko ba miƙati ba ce to amma alhamdulillah da aka sami wata lajina ta yi bincike akan wannan ta ce aiko shehu yana da gaskiya domin akwai wata ƙa'ida da ake ce mata ƙa'idar muhazati ma'ana idan an kalli ina ne mafi kusancin wato miƙati mafi kusa da harami ina ne mafi nisa sai aka ce miƙati mafi nisa da harami shine Zulhulaifa na garin Madina miƙati mafi kusa da garin Makka shine Yalamlamu to sai aka ce to daga Yalamlamu zuwa harami kilomita nawa ne sai aka ce idan akai muhazati sai a samu kamar kilomita 70 ne ko da ɗaya ko da biyu to Jidda fa aka ce ta haura wannan da kilomita 11 ma'ana ta haura a karabul mawaqiti da ainihin kilomita 11 da haka ashe kenan ita Jidda inda za a yi cycle a jawo da'ira tana waje da mafi kusancin miƙatin mutanen wato ainihin Yalamlamu to so da haka ashe tunda yana bayan a karabul mawaqiti wanda iska ta ajiye shi anan yayi wanka yayi nafilarsa ya dauki haramin sa na aikin haji ko haramin sa na umra domin a iya dauke shi kuma daga nan a ce Madina ne fa in ka ce ya sako haramin sa daga gida ko ya saka haramin sa a jirgi sai da aka sauke shi a jirgi aka ce ai Madina za a nufa kan shikenan kallon sa kuma sai ya tashi shin wato zai haramin sa yi ko ya zai yi to idan za a wuce Madina shikenan ba shi da matsala sai a je Madina ai kwanakin da ake na ziyara in an gama sai a taho kuma aka zo Zulhulaifa sai ai wanka sai a dauko haramin tahowa garin Makka idan ko daga nan Makka za a wuce da mutun shikenan mutun sai ya dauki haramin sa anan ya nafilar sa raka'a biya ci gaba da talbiyar sa ta aikin haji ko ta umara kaga wato ainihin wannan matsalar wato kamar shehu Allah madaukake sarki ya kara masa yadda ya wurta a cikin wato ainihin wannan littafi sannan shehu Allah ya kara masa yadda akwai wata mas'ala kamar yadda kake ambato wai dama mas'ala ce take faruwa shehu ya talifi aka ce isa da yawa mas'ala ce yake ganin kamar za ta faru ko tambaya za a yi masa maimakon ya rubuto wasiƙa shafi ɗaya sai wannan ai buƙatar talibi take yi saboda haka sai ya wallafa littafi akan ta daga nan kasar sai aka yi masa wani tambaya wai an buɗe gidan rediyon Najeriya na Kaduna
a iya yin karatun alqur'ani a bude gidan rediyon da shi ko ba a yi ba a lokacin sarkin Kano wato ainihin kamar Muhammadu Sanusi na farko Allah ya kara masa rahama sai aka yi wannan wato ainihin wannan dambarwar shin a yi ko ba a yi ba a ji karatun qur'ani a rediyo sai ta to ina aka gano maganan ma ba a yi ba sai aka ce ayu gashi Allah ta'ala yana maganan wato ya ku jawar mu'minai la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi to kar ku yadda ku daga murya fiye da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to sai ka ce a shikenan ko a sa la safika a masallatai ko a sa a kai gidan radio kamar an daga murya ne fiye da muryar ma'aikata saboda haka suka ce ba za a yi ba shehu sai ce to wato man jama'al babai ne baban wahidan faqad kasa qiyasan fasidan wanda ya hada babi biyu yace babi ɗaya ne to yayi kiyasi ba ta ce ai babu abin da ya hada waccan masalar da wannan ita waccan masalar daga murya gaban ma'aikin Allah da wauta shi aka hana wannan kuwa daga murya da ambatan sunan Allah mai so da mai kiyaji to a wannan babin za a sata dan haka ashe kenan yace ni ina ganin a kawo littafin mu karanta shi mu gani al-hujjatul baligha fi kauni iza'atul qur'ani fi radio sa'iga wato ma'ana hujja wacce take yin fata-fata da meki cikin ya halatta ai karatun alqur'ani a radio idan an yi zai shiga zukatan masu imani zai yi amfani yau sai ga sha Saudiya ana yi ko ina ma shi nan gidan radio rahama yana yi gidajen radio ko ina suna bude me karatun alqur'ani to ina aka sami wannan ainihi daga Sheikhul Islam Allah ya kara masa yadda sai irin abin da wani malamin adabi yake cewa malai hayana galadima yake cewa ka so ne mai hasada ya ki ni ya gajiya mai so da mai ki na barzancan su dan sanka so da haka yau da kowa ma ko kana son shehu ko baka son shehu shehu ya taimake ka wajen fito maka da halaccin a iya yin karatu a lafika ko ai karatu a radio shehu Allah ya kara masa yadda ya fitar da al'umma daga ainihin wato ainihin wannan kuncin yana daga cikin rubuce-rubucensa wato littafin da ake ce da shi Al-Faidul Ahmadi fil Mulil Muhammadi wato wannan kamar yayi shi ne idan an tara mutane a daren 11 ga wata washe garin 12 ga wata me za a karanta musu na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to da kar a zauna ai ta hira ko ai ta surutai a gaya wa mutane wanda aka haifa irin wannan daren ga irin canjin da ya kawo duniya shine Al-Faidul Ahmadi wato wanda ya kawo shi wanda a ciki yake tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki ya gaya mana fa ma'aikin Allah haske ne laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin amma wanda suke inkari suka ce ai wannan nurun din ai alqur'ani ne aka ce shi ku Allah da fasahar sa da hikimar sa baya fassara tagiya da hula duk inda Allah zai gaya maka hula to a mahallinta zai gaya ma inda Allah zai gaya maka tagiya a mahallin zai gaya maka saboda haka ashe kenan minallahi nurun wa kitabun yace nurun din nan haske ne kuma yace wa kitabun kuma alqur'ani wai kuma shi ake nufi da wancan nurun din Allah ba zai irin wannan fasahar Allah ta wuce haka to shi wa Allah ya kara masa yadda ya tattauna wannan mas'alar ya fito da abin da manya-manyan malamai kamar irin su al-fatawi al-hadisiya na haisami suka kawo sai ya kawo shi ta hanyar share sanadin sai ya kawo mata nan kawai sai zuba wani littafin Allah ya kara wa shehu yadda ya kawo wani littafi nasa wanda ake ce da shi irshadi sarina fi adami zakati haribi ba za a wato ainihin ba da zakka cikin waɗanda suke kafirai na wato ainihin abokan wato ainihin yaki ba ba kafirin amana ba kafiri na yaki shehu yake cewa lalle kam anan in ana maganan wato ana magana akan inda mu'allafatu qulubuhum to basu daga ciki su a waɗanda ake ganin kamar in aka bi su a hankali za su musulunta ne wato ainihin shehu Allah ya kara masa yadda sai ya ambaci wato ainihin littafi akan wannan to ma sauraron mu duba da nene na lokaci anan zamu ja labarin shirin a cikin wannan shiri na jagora abun koyi inda ku ji mu da Dr. Habisani Abdullah babban malami a jami'ar horar da malamai kenan Kano kuma babban limamin masallacin Sheikh Ibrahim ya suke garanka malam sai assalamu alaikum masu sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allah ya saka wanda ya dauke ni wannan shiri da alkhairi na'am ni da na jagoranci wannan shiri Nura Bukar Musa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi salatan turaqina ila dhikr wal hubbi صفى لي وقتي في الهواء أطير معي المصطفى المختار وبشير
عليه أطير به منه إليه وإنه إلى كل أسرار الإله يشير عليه ترى المغنى والأجبال كالأرض تارة وطورا ترى أن السماء تمور عليه أصبح بيوب باوتا بكناكر سنيق قدير بشؤون يدير ترى نقبر خاطفين وإننا جلوس الركود فالإله قدير عليه.